Yayin da ake ci gaba da kariyar kasafin kuɗi, shugabannin ƙananan hukumomin Shinkafi, Maru da kuma Tsafe su dai ne na baya-bayan nan da suka isa gaban 'yan kwamitin Majalisar Dokokin Jihar Zamfara kan sha'anin harkokin ƙananan hukumomi da lamuran masarautu. Shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi, Ibrahim Musa, ya ce an yi isasshen tanadi don magance matsalolin sha'anin ilimi na dukkanin yaren da lamuran sha'anin ayyukan 'yan ta'adda ya shafa, don ganin an mai da su makarantu sun samu ingantaccen ilimi. Ƙaramar hukumar ta Shinkafi domin ganin cewa mun yi tanadi ga su waɗannan yara waɗanda suka bar makaranta ta hanyar tanadar musu irin kayan makaranta, jikuna da littattafai kyauta saboda su mu ƙarfafa gwiwar su dawo su koma makaranta. Inda su kuwa shugabannin ƙananan hukumomin Maru da Tsafe, Bello Muhammad da Garba Shehu, jinjina suka yi da godiya ga gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal bisa irin gagarumin ci gaba da ya samar a faɗin jihar nan, inda kuma suka bayyana cewar kasafin na bana dai sun baiwa sha'anin harkokin ilimi, tsaro da kuma lafiya muhimmanci matuƙa. Wanda ya shafi kowane aiki da bangaren noma, duk wannan kasafin kuɗi ya shafe su, kuma alhamdulillah mun yi nasara a sun ba mu tabbacin aiwatar da wannan kasafin kuɗi. Ƙananan hukumomi na gaba dai da aka tsara za su bayyana a gaban 'yan kwamitin sun haɗa da ƙaramar hukumar mulki ta Gumi, Maradun, Zurmi da dai sauransu. Bello Sani, Maradun, labarun NTA.